mikiya ida mikiya linzami ne jama'a bayan da kai mikiya yau ga idon mikiya kalmar ita ce dai harshe linzami ne jama'a ga awwal lasdan nan da sabuwar hikayar samutan duniya ai saurara Allah kai mun dubin basira in zanya dinga taruwa yau na gane arado harshe linzami ne a rayuwa shine na taho cikin nishadi domin in sanarwa yan uwa aikin wauta da nuna san kai ke sabawa a damuwa amma in dai ga kame harshe za ka yi gamo da karuwa alama tauna kan kaburta ka san da kiɗi ake rawa ganewa batun zuwar ruwa kam ai sai a jira shamuwa kallon kallo ciki da raini wai shin me ke ta faruwa awwal lasdan na zo da waka mai taken kore damuwa emini don ko ka bani sauti da kiɗi mai caza yan uwa in nayi batu gari a gane murya ta ta yaduwa Elnas kai zaka dace wakar ka cire mata dukkan imuwa yaro kauce ka ba mu hanya mahadi ne adda garkuwa ni ban yi da kai ba kada ka musan dan daudu ka daina tsarguwa sunan wakar idan mikiya mai ta hango ne a rayuwa ta hangi salon fitan zantuka da suke baki na yan uwa a ganin haka ne ta hangi illan harshe mai yanka rayuwa shine ta dogare ku kun san yaro na uwa da shakuwa dai kukan yadda ta ga harshe ya saka kuna ta canzuwa to dan Allah mu canza hali domin mu tarar da karuwa sai an samu a irgari ba sauka shine kasan hawa kafin a faɗa ake tarewa riba ta kau ga faduwa sannan kuma duk tsawon adawa yaro ma bai gudun uwa baki shi ke yanka wuya har ce na cikinsa yan uwa lalle harshe abun kula ne a cikin tsari na rayuwa dan annabi ma a yayi bayani domin a rike shi yan uwa ai kuffa alaika da haza hadisin bashi canzuwa to in kunyar da sai ku kintsa zane ke gyara zabuwa harshe na bulbulo da illar kaɗe jin daɗin rayuwa ya saka ku zama cikin jalala ya hana ku dinga jituwa kullum sai fada da juna muryar ku ta dinga ruruwa a makwabta har a zo a ji ku kunya ta hane ku karuwa tambaya ta ni a nan gurin to wari ba ta yi wa samuwa shaidani ne kawai ya kwashe ku kam ya bar ku damuwa to don haka yan uwa mu gyara harshe shi ne fagar kuwa kun san da zubi ake dabara shuka ita ke jiran ruwa kuma ku jira ni tun da na zama jagoran mikiya uwa domin mu game ta ƙara hanga a cikin tsari na rayuwa jagoran nata awwalan don mahadi nake koko kainuwa baiwar waka ilahi yayi min fannin gamsar da yan uwa sannan kuma ni fa dalibi ne mai nema ne ga karuwa kuma ni ba na halin gadara a cikin tsari na rayuwa kowa ya san ni ko a tushe wallahi ina da garkuwa da masoya na nake gadara so shi ke sanya jituwa shi yasa ko yaushe nayi bayani suke arma da gamsuwa har ma wasu na kira suna taiwa awwal lasdan kai a rayuwa iko na gode danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon